Jama'a assalamu alaikum. Da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sauti, sannan ku yi mana comment da like, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa su burbuɗo muku labarai da kuma shirye-shirye. Ina alfahari da ku masoyanmu. Lallai an sha shagalin Ummi Rahab da mawaƙi Lilin Baba, yadda zan kawo muku bidiyoyi waɗanda jaruman wayannan cikin masana'anta ta Kannywood suka je. Shin kun san da suwaye suka je, kuma suwaye da suwaye ba su je ba? Mai sauraro kasance tare da ni domin sa maka wannan bidiyo, sannan kuma zan gaya maka dalilin da yasa waɗanda ba a gansa a cikin wannan shagalin biki ba su je ba. Domin kuwa tabbas an ce Bahaushe dai ya ce ruwa baya tsabi banza. To menene yasa yayi tsamin anan? Tabbas idan ka kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo zan bayyana maka wannan sirri. Ummi Rahab dai an ɗaura aurenta tare da angonta, ko mu ce gwaninta, wanda take ce masa mai beautiful Grom. Tabbas ta ce masa kyakkyawan angonta Ummi Rahab ta kira Lilin Baba da suna mai daɗi, inda take ce masa darling, wani lokaci kuma ta ce masa baby. Oh Allah mai iko, wannan soyayya raƙina. Lilin Baban dai a yau ya koma baby. Tabbas Ummi Rahab ta rike Lilin Baba hannu biyu, amma kuma me yasa wasu suke ganin aibinta? Ga dai wannan bidiyo. Ina mai tabbatar muku rantsuwa ne ba zan mutu ba, wannan auren na Ummi Rahab ba zai wuce shekara 3 zuwa 5 ba zan mutu ta dawo sana'ar fim ɗinta. Mun da BRM fim kenan ba sa iya zama aure, dole sai an sako su, haka rayuwar su take. TikTok ya zama da wasu ku marasa ilimi, marasa hankali, jahilai. Mu dai mun san la alamul gaibu illallah, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Duk wanda ya ce ya san abin da zai faru gobe sai dai mu kira shi da boka. Kai da ganin Ummi Rahab ka san da kenta kuma tana tashi har yanzu. Ta yanke shawara za ta ajiye sana'a fim sai ta runguma aure ta bauta ubangiji. Idan har a matsayinka na dan uwanta musulmi baka zama masu bata karfin gwiwa ta yi ta aure ta zauna a gidan miji ba, ai ko bana tunanin idan kana da hankali da ilimi zaka zama ɗaya daga cikin masu ziga ta kada ta zauna, ko masu ce mata auren ta ba zai wannan ba, kana kashe mata gwiwa. Ni ba ina kare wai yan Kannywood bane ko kuma Hausa celebrities akan cewa wani wai auren sa yana mutuwa ina so a rufe. No, tabbas auren sa yana mutuwa muna gani, amma in zaka yi adalci ba su kadai ne auren sa ke mutuwa ba. Duk inda ka ga celebrities rayuwa auren sa haka yake. Brampa da kololuwa America, Kim Kardashian da Kanye West sun yi divorcing juna. Haka idan ka shigo Najeriya din ma ka fara daga celebrities din kudu, Tiwa Savage duka ba gashi nan ba sun yi auren sun fito. Haka idan ka zo arewacin Najeriya da yawan gashin sun yi auren sun fito. Kuma bugu da kare mutuwa aure a arewacin Najeriya ba fa wani yan Kannywood ne kadai yake mutuwa ba. In ka zo na ka lissafa ga yadda aure yake mutuwa a arewacin Najeriya, abin yana da yawa. Idan ba za ka yi mata fatan alheri ba, Allah ya baki zaman lafiya, Allah ya sa gidan zaman ki ne kan bakin ka shiru. Me wani ka tabbatar da ba ta wuce shekara 3 ba za a sako ta. Kai yanzu idan kanwarka za ta yi aure ko yayi ko wani aka mata wannan fatan aka zo ana wannan magana, zaka ji daɗi? Ko an gaya maka su bayan adam bane, basu da yayi basu da kanni. Idan kana da hankali ka duba ga wace ce ummin, ga ta gashi tana tashe ta ajiye komai ta ibada. Idan baka mata fatan alheri ba ai baka mata fatan tsiya ba. Wannan jahilci ne, neman attention din mutane ya mai da mu jahilai baki ɗaya. Muna fito muna faɗan magana gyara muna wafata. Hadisin manzon Allah, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Wanda ya kasance ya imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ka duba ka goyi na ba auren wai shekara 5 sai an sake ta. Kai anya ko wannan ba shirka bace ba mani? Ummi, Allah ya baki zaman lafiya, Allah ya kauda iyan makiya, Allah ya zaunar da ki, Allah ya sa gidan zaman ki ne. Amma kai dai wannan yaron baka da hankali, ko baka san inda yake maka ciwo a rayuwarka ba, ko da har zaka kada baki ka fito social media ka ce wai auren Lilin Baba da Ummi Rahab ka bashi nan da shekara 1 ko shekara 2 ne ko shekara 3, amma baka da hankali, baka neman rahama ko a rayuwarka. Aure fa aka ce da kai, ba fa zaman wazo ku ba fa. Ba fa zaman wazo ko ake ce mai komai, aure fa aka ce da kai fa. Shine zaka ce ka iya sai mai shekara kaza. To idan shekarun suka wuce bata fito ba, sai ka shiga gidan mijinta ka je ka fakkago ta, ka ce sai ta fito ta yi zawarci. Kai wannan kai ko wani irin bala'i ne yake cin ka, wata irin hasada ce wannan? Har ciwon hasadar ta kai haka, wallahi tallahi ko abinda wasu mutanen suke suna bata min rai a rayuwar duniya. Mutum ya yi aure, ku kyale mutum hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗin rayuwarsa ta amarci ya sarara. Duk da na san iya wuya mutane na ko a gefen silifas ɗinsu suna more rayuwar aurensu. Amma har da masu ɗaga hoto suna cewa wannan aure in Allah ya yarda ba zai yi kaza ba, wa iyazu billahi. Wannan wani irin zamani muka shigo ni murja.